Bismillahirrahmanirrahim. Hikima zinariya. Labari na 30. Labarin wani sarki mai tsananin fushi. Tsananin fushin nasa ya sa wata rana ya umarci ɗaya daga cikin waziransa da ya kiwata masa wasu karnuka irin na daji, domin dukkan wanda ya saba umarninsa ya jefa shi ɗakin wannan karnuka har sai sun cinye namansa ɗanye. Ana kiwonsu wannan karnuka, kullum tsaurinsu yana ƙara yin gaba. A cikin wannan yanayi ne wata rana sarki ya samu saɓani da wazirinsa, inda sarki ya fusata ya kuma umarci fadawansa da su kama wannan waziri kuma su jefa shi cikin wannan ɗaki na karnuka. A cikin tsoro da firgici ya ce, ranka ya daɗe, yau shekara 10 kenan ina yi maka hidima, yanzu ranka ya daɗe a ƙwaƙwalwarka ba ta nuna maka cewa ya dace kai mun wata sakayya ba, sai da irin wannan abu za ka saka mu? Shin ka manta faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya muku aikin alkhairi to ku masa tukuici, idan ba ku samu ba ku masa addu'a har sai kun gamsu cewa kun yi masa tukuici? Sarki ya lura da abin da waziri ya faɗa gaskiya ne, to amma saboda yana tsoron kada fadawansa su raina shi, sai ya umarni da aje a sa waziri a cikin gidan yari kafin kwanaki 10 su cika. Da waziri ya ji haka sai ya ringa salallabowa daga gidan yari yana zuwa gurin mai kiwon wannan karnuka, ya roƙi alfarma a gurinsa cewa ya ba shi kiwon karnukan nan har na tsawon kwanaki 10 kafin ranar da za a jefo shi ɗakin wannan karnuka. Lokacin da mutumin ya amince, waziri ya zauna da wannan karnuka yana ba su abinci kuma yana kula da su. Duk wannan abu da ake ciki sarki bai sani ba. Ranar da za a yanke masa wannan hukunci ta zagayo, aka ɗauke waziri aka jefa shi cikin ɗakin karnuka. Abin mamaki, a madadin karnuka su fara yagar namansa, sai suka tsuguna a gabansa alamar kamar sun saba kafin wannan lokaci. Sarki ya yi mamaki, daga baya ya sa aka fito da waziri, sannan sarki ya tambayi waziri akan dalilin da ya sanya ya ga karnukan nan ba su yi masa komai ba. Ya ce, habaran kai daɗe, karnuka kenan, na ba su abinci na tsawon kwana 10 ba su manta da alkhairi na ba, amma kai da na shekara 10 ina yi maka hidima gashi ka manta da alkhairi. Kamata ya a matsayinka na shugaba ka siffantu da ɗabi'a ta yafiya da kuma yin afuwa ga wanda suka saba maka. Ka manta faɗin Allah da yake cewa duk wanda ya yi afuwa kuma ya gyara to ladansa yana ga Allah, kuma shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Da sarki ya ji abin da waziri ya faɗa, sai ya yi nadama a zuciyarsa, sannan kuma ya yafe wa waziri, sannan ya sa wannan karnuka da ake kiwo aka fitar da su daga inda aka ajiye su. Darasi: babu laifi idan an yi maka abu karama daidai yadda aka maka, amma da za ka yi haƙuri da shi ya fi alkhairi, kuma shi haƙuri abu ne mai kyau, domin kai ma wata rana kana nema Allah ya maka afuwa kuma ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu gane.